To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alkhairi da farka da shigowa a wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto and the Others, wanda a wannan bidiyon da muka shigo da shi yanzu mun yi alkawari a bidiyos na baya da ya gabata cewar za mu yi bayani akan abin da ya shafi security na WhatsApp da kuma security na Facebook, sannan kuma security na Twitter, da yadda za ka ba wa Telegram ɗinka tsaro da dai dukkan wasu social handles mana a wasu kafafe na sada zumunta. So wanda wasu kafafe na sada zumunta matukar kuna tare da wannan channel ɗin namu mai suna Musa Wali Global Crypto and the Others, za ku samu update kala-kala da zarar mun ɗora su a kowane lokaci. To yanzu a takaice za mu yi bayani akan abin da ya shafi a Facebook security, amma shi ma wani bangare za mu taba nashi ba duka ba completely. To yanzu zan taba shi ya bude. Idan ya bude haka da kuke ganin gashi a account ɗina na Facebook ya bude, to a wannan guri da zan sa muku alamar kibiya da za ku gani nan mutum zai shigo don ya fara dubawa ya sa wa kansa security. Ga alamar kibiya nan tana nuna gurin. To yanzu bara in shiga gurin, zan shiga gurin directly mu gani. To na shigo. Ok, afuwa ko hakuri, ina amfani da abin da ya shafi Facebook, normal Facebook ne ba light ba. So nan gurin akwai wasu hanyoyi guda biyu da za mu gani. Na farko akwai wannan hanyar wanda ga guri na zagaye shi mai alamar setting a gurin. To sai kuma hanya ta biyu, ta nan mutum kai tsaye za ka iya shiga ka ba wa Facebook ɗinka security, amma idan ka shigo ba gansa a nan gurin ba za ka yi scroll in ka shigo haka zai kaɗan shigo kaɗan yi ƙasa kaɗan, za a ga daidai nan gurin da zan zagaye, daidai nan gurin gashi zan zagaye shi yanzu an saka setting and privacy. To za ka iya shigowa ta nan gurin ko ta wace hanya za ka iya shigowa. To amma bara mu shiga ta shi wannan setting and privacy din. Idan ka shiga ta setting and privacy za mu ga ya dawo da mu dai nan gurin gashi inda aka sa setting din nan. To kai tsaye sai ka shigo ta kan setting din nan. Gashi don ganan gurin shine da muka shigo da farko, setting and privacy. To nan gurin kuma shine dawo da mu kan setting. To yanzu sai ka danna kan setting din kawai normal directly. Yanzu gashi na danna kan setting. Idan ka danna kan setting yawa zai bude maka. Idan ya bude kun ganan gurin an saka me personal and the account information, sannan kuma nan na biyu an saka me password and security. To yanzu kai tsaye tun da so muke mu ga ingancin Facebook ɗinmu na security da kuma yadda za mu ba wa kanmu tsaro a takaice, sai mu shiga wannan gurin. Nan za mu shiga inda aka rubuta password and security. To yanzu gashi nan zan taba shi, na taba shi yanzu shi ma mu dan jira kaɗan zai bude. Yawa alhamdulillah gashi ya bude. To za mu ga nan gurin wannan inda nake nuna wannan yana cewa check your important security settings, ma'ana ka duba mafi girma ko mafi inganci ko mafi muhimmancin security ɗinka na Facebook ya abin yake. So za mu yi wannan bayanin daki shi ma. To yanzu sai na taba shi haka. In na taba shi kun ga ya bude. Yanzu kawai abin da ya samun gashi ya samun security check off, no issue found. Yanzu so gashi amma aka samu wancan ba zan bayanin sa ba sai nan gaba. Sai sa your password is okay, ma'ana password ɗin da nake amfani da shi na sa akan security na Facebook ina yayi daidai yadda ya kamata. Sannan akwai wani guri da ake saita login alerts on, shi ma gashi nan will tell you if someone log into your account from a device or browser you don't normally use. Shi ma na riga na saita shi, duk wanda zai shiga Facebook dina ko ta abin da ya shafi browser ne ko ta kowace waya ne, dole sai ana samu information, ana samu sako daga kamfanin Facebook tukunna. Kana in na ba da dama shikenan sai a shiga, in kuma ban ba da dama ba zai shigo ba. To sai wannan guda ɗaya shine wanda ya rage, shine ko gaba a samu gudu a gurin nan ba, shine nake so da mu yi bayani akan sa, wanda shine mafi muhimmanci a yanzu. To sai sami a nan gurin gashi nan shine za mu saita two factor authentication. Amma kafin na zan dan koma baya kaɗan in dan nuna wata alama gaba ɗaya ta yadda in muka shigo gurin saboda kar na manta. Yawwa na dan dawo baya kaɗan. To nan gurin gashi nan inda nake nuna wannan ya kasa where you are logged in. Shi na abin da yake nunawa shine shin wace waya da wace waya, ko kuma wace kwamfuta da wace waya da wace kwamfuta ne Facebook ɗinka yake a kai.
to sai ka nuna cewa nan gurin gaba ɗaya iya a kan wannan wayar kaɗai Facebook ɗina yake gashi nan Vivo Y55L, wanda kuma an saita za ga an sa Abuja Nigeria, ga nan kuma an sa maka mi a daidai gurin an sa maka mi active, ma'ana tana aiki, ma'ana Facebook ɗin yana kanta. So a takaice nan gurin idan akwai wata wayar kuma wadda take ba ita ba, idan akwai wata wayar wadda take dauke da Facebook ɗina, to za ga ita ma a nan ƙasa an jera su, in sun kai 10 za ga an jero su nan gurin, an jero su a nan gurin kowace da sunanta to a daidai gurin nan, a daidai nan gaba kaɗan za ga wasu ɗige-ɗige guda 3. idan ka san wannan wayar ba taka bace ko ba da ita kake amfani ba, ka taɓa wannan ɗige-ɗigen guda 3 wannan na ɗiga haka, ka taɓa su za su baka move a ƙasa, zai kasa ya ka danna sign out, mana ka sauke wannan wayar da kan Facebook ɗinka. So a taƙaice kenan. Sai kuma nan gurin inda aka sa change password, idan ka manta password ɗinka kuma kana so ka canza password ɗinka sakamakon wani ya sani, za ka taɓa shi kawai kai tsaye. So abin da yasa na ce zan dawo baya akan wancan setting na two factors ɗin nan, wasu idan sun buɗe Facebook ɗinsu ba zai ba su wancan tsarin da na shigo na nan farko ba, ba za su ga wannan tsarin ba, kawai za su tawaye, in ba su ga wannan ba kawai su tawaye su da wannan gurin directly nan gurin da aka sa two factors authentication ɗin nan. To yanzu zan shiga sai na saita shi, to ko na shiga ta nan gurin ko kuma na koma ta nan baya ko kuma na komo ta nan baya ɗin nan a daidai gurin inda na fara shiga duk ɗaya ne. To amma yanzu bara na shiga ta nan ɗin, saboda ta nan ne mutane za su, ta nan ne zai dace da wayoyin mutane gaba ɗaya, to ko in ce da Facebook ɗin mutane, gashi nan za su shiga, na danna shi zai shiga. To alhamdulillah gashi na shigo, na danna shi ya shigo. Nan gurin misali a nan gurin abin da ake nufi, idan ka taɓa nan gurin za ka saita two factors authentication amma da application na Google, wanda shi kuma yana da wani lokacin tsanani sosai ko a ce wahala, kuma za ka iya samun matsala in mutum bai iya saitawa ba. Abin da ya fi shawara da sauki shine ka ɗauki wannan na text message ɗin nan, sai ka taɓa shi, sai ga bara in yi kilikin a gurin, in na kilikin za ku ga yayi, gashi kun ga na yi kilikin ya tashi da kan wannan ya tashi da kan nan gurin ya dawo nan gurin. To yanzu kawai sai na danna nan gurin continue. So yanzu zan tafi continue. Yawwa alhamdulillah gashi na shigo continue. Abin da ya rage mu a nan gurin shine a daidai gurin nan gashi suka sa add phone number, gashi nan Nigeria, gashi nan change, in zan canza ba ko zan ɗora phone number ina. Yanzu bari na ɗora phone number ɗina wadda zan yi amfani da ita. Wato da zarar ka ɗora phone number ɗinka sai ka danna don na guri nan da aka sa don nan gurin, sai ka danna don ɗin nan, ka danna shi sai a daidai gurin nan gashi an sa continue. To yanzu zan tafi continue ɗin, zan gyara phone number ɗin sai in tafi continue. Yawa gashi nan na sa continue ya tafi. Ok, to network ne yake ya rike shi, bara ɗin. To gashi nan da zarar ka sa za su tura ma confirmation ta phone number ɗinka, za ka shigar da lambobin da suka tura maka ta kan na wannan saitawar. Bara in saka su yanzu. Yawa to ga sanan na saka su yanzu, sai ka danna dai, sai ka zo sai ka ƙara danna wannan don ɗin, zai baka gashi nan an sama continue. Zan tafi continue again. Yawa na taɓa continue. Alhamdulillah. Yawa na taɓa continue, yanzu zan jira shi ma ya buɗe, ina kamar akwai matsalar network. Yawa gashi ya buɗe, an samu misali maganin two factors authentication is on, ya riga ya setu. Gashi nan sako har ya je mun ta Facebook ya shigo, sako ya shigo cewar na gama saitawa. Sai in danna wannan don ɗin nan, ina danna don shi kenan. Yawa to gashi ya riga yayi confirming, yayi successful. To idan ya sa haka, to sai kuma abu na biyu wanda idan mutum ya ga dama zai ƙara saita don ya ƙara bawa Facebook ɗinsa security, shine nan gurin da aka saka recovery code. Shi kuma in ka shiga za su baka wasu word ne sun kai guda 10, wanda su ma za ka copy su, za ka rubuta su. In ka rubuta su, duk sanda ka shiga za ka yi login ɗin Facebook ɗinka, to bayan ka saka wannan code ɗin na phone number da za su baka, to sai sun buƙaci ka saka ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. Yanzu ba zan shiga wannan ba in nuna shi ba, amma dai iya wancan ma ya isa, ko iya wannan kaɗai kai, to alhamdulillah ka fara ba kanka basic security. In kuma ga dama za ka iya ƙarawa da wannan na recovery ɗin, shikenan babu matsala insha Allah. Yawa shi wannan misali akwai a bayanin sa a takaice. Shi nan abin da suke so shine idan ka taɓa sa haka,
zai dan ba ka ga misali ka ga nan da aka saka maka show code, to kana taba wannan show din zai nuna maka wannan word din guda kusan 10 din da na faɗa. Su kuma ana yin amfani da su ne yayin da ka rasa wayarka. Misali lokacin da zaka yi login din Facebook ɗinka a dai lokacin wayarka ba ta kusa da kai, bare su tura ma code din da zaka shigar a phone number ɗinka, to sai ka saka ɗaya daga cikin wannan code din. Duk shi ma security ne da yawa da ake karawa Facebook a kai. So sai kuma abin da nake kara da mutane dai, kar su manta da yi mana subscribing akan YouTube channel ɗinmu da kuma danna mana alamar ƙaraurawa. Sannan kuma ko da wannan dukkan videos ɗinmu ga su nan, da zarar misali kana da tambaya akwai comment section, kawai sai ka shiga kan comment section kamar tambaya directly zan baka amsa. Ga su nan za ku gan su kala kala. Yanzu kuma da bidiyon ba ƙara shi ne ba, amma zan ɗora yawa da nake muku magana. To yanzu tunda ba zan buɗe shi ba mutane su gani, kawai sai ne haka sai na ja shi baya, shikenan kawai yayi. Kawai sai na ɗanyi back kaɗan, sai shi kuma wannan wannan shine na wannan Google Authentication app ɗin. In ka ga dama za ka ƙara duba shi, za ka ƙara saitawa. So shi ma nan gashi nan duk wani code ne shi ma duk wanda ake ba Facebook security. To duk in ka bi wannan matakan, to insha Allahu zai wahala a yi kokarin shiga account ɗinka cikin sauki har a yi maka barna. So wannan shine yawa. To yanzu tunda sai ka dan yau back kaɗan, na dan dawo baya kaɗan yanzu. Yawa, so abin da ya rage mun shine sai mu ga dama da farko nan gurin na shiga dan mu tabbatar da mutane ingancin security din Facebook na, wanda abu guda ɗaya rage mun dan mutane su ga yadda ake. Bara mu shige shi yanzu. Shi kuma na shige shi yanzu, bara ku gani. Kun ga gashi nan ko ina ya good, ya tabbata gashi nan good, an samu good. Nan ma gashi nan two factors shi ma good ta tabbata, amma ɗazu za ku ga a gurin nan babu, shi kaɗai ba a masa good ba, amma wannan an masa good, wannan an masa good. To wannan shine ka bi hanya ta farko ka saita wannan Facebook din naka, ka bashi security na farko. Sannan akwai bayanai na gaba wanda za mu zo mu ƙara yin su cikin ikon Allah, idan Allah subhanahu wataala ya so. Wannan shine hanya ta farko da zaka dan bawa Facebook ɗinka security. Sannan akwai ɓangaren abubuwa yadda ake cin moriyar Facebook ɗin da sauransu, yadda ake amfani da shi. To shi ma za mu zo kan wannan, za mu bayanin sa daki insha Allah. Insha Allah. Ma'ana da ɓangaren akwai abubuwa da yawa wanda mutane ba sani ba a Facebook. Akwai ɓangaren 'yan siyasa zalla, akwai ɓangaren 'yan kasuwa zalla, akwai ɓangaren kaza, duk waɗannan abubuwan za mu zo mu yi su yadda ya kamata insha Allah. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya yi mana jagora kuma ya sa mu dace.